Mai sanko ne ya tsintuwa damin kuɗaɗen daloli ya tsinta a ƙasa yana tafiya a hanya Allah sarki. Haba ai yana ɗaukan kuɗin nan kawai sai farin ciki ya ce kai zai je ya buga caca da wannan kuɗi saboda ya ciyo wasu kuɗaɗen ma. Ya je gidan caca ya ce a bashi tikiti ƙarami aka ce babu sai babba sosai ya ce to shikenan babban fa miliyon ɗaya ne fa saboda yana da kuɗi ya siya tikiti miliyon ɗaya. Haba da ya karci cacan nan kawai sai ya sake cin wani kyautan miliyon ɗayan kuma Allah sarki kai mai sanko yana ta farin ciki. Aka tambaye shi me zai da kuɗin ya ce duk abinci zai je ya ci da wannan kuɗin gabaki ɗaya. A nan kuma abokin mai sanko ne da ya ji wancan labari da ya faru da mai sanko ya ce shi ma zai abun da zai kawo mishi kuɗi zai abun mamaki. Ya nemo injin buga bulo ya sa a kan shi yana rawa wai saboda a zo a gan shi a bashi kuɗi. Haba a sai injin buga bulon nan ya riga ya sa siminti a ciki kawai sai ya banne da kanshi. To da ya manne da kanshi an yi a cire shi fa aka kasa. Sai aka zo aka kira mai sankon nan da aka ce zai taimaki abokin shi yana hatsari. Mai sanko ya zo da zarto ya fafe wannan abun bulo in kawai sai abokin nashi ya fara farin ciki mai sanko ya kaɗa mishi mari ya ce kai banza ne saboda kaga na samu kuɗi kai ma zaka ce sai kai abun da zai kawo ma kuɗi Allah sarki haka fa ta kaya tsakanin mai sanko da abokin shi Allah sarki to wannan shine Allah ya samu dace amin summa amin